Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Almusco General Enterprises MSPS PS Global Network, Fanteka Miners da sauran gidaje masu albarka. To a gurguje ga yadda za mu je mu ka kirkiri abin liquidity pool ɗinka, ko kai swapping a sabon update da aka yi, ko kuma kai bayan share. A yi ƙoƙari a kalli videos ɗin nan a ajiye su, saboda ba na ajiye video da yawa sai na saki update na video, daga baya sai mutum ya zo ya biyo ni private yana so in turo mai shi bidiyon personal nashi. To gaskiya ba zan yi ba, saboda yanayi na space na wayata ba zan ajiye video ba. In na riga na tura zan goge shi. So wannan shine a takaice. Da fara dai mun riga mun sani, idan ka zo nan ne za ka canza wallet ɗinka zuwa test. An gane, kamar yadda take haka za ka mai da ita. So muna da me ake cewa mainnet, kuma muna da test. So yanzu zan shiga inda arrow ɗin yake don in nuna wa jama'a. So an gan shi ko? Wannan ita ce mainnet, ba da ita ake amfani ba. Da wannan za ka yi amfani ta ƙasan, ita za ka taɓa. An gane ko? So yanzu ina kanta ne. Buy testnet, ita za a shiga. Wannan videos na yi su har sau nawa a baya. So wannan zan ƙara maimaitawa insha Allah, sai a tsaya a duba. Da wannan ne za ka tara duk wani abu da kake so na coins, imma BTC, Bitcoin, Ethereum da sauran duk wasu coins. Sannan yan baiwa, abin da nake so mu gane shi ne, wato mainnet ta tafi, ta yi nisa, progress na mainnet ya yi nisa. Akwai dubbannan tokens da za su hau kan mainnet, wanda duk wanda ya hararo, ya iya hasashe, ya san cewa ba ƙaramin scarcity za a samu na pi ba. Saboda za a saki tokens da yawa, kamar yadda kuke gani ana saki. Ko da yake zan ɗan takaita bayanin sai in yi shi a audio insha Allah, saboda wannan video ne. So za ka je tokens, gashi nan hannunka na dama daga ƙasa, gashi ina taɓa tokens, nan za ka shiga. So a gurguje a nan sama za mu ga akwai my tokens. Su ne waɗannan, duk wani token da ya zama ina da na sa shi a kan wallet ɗina, to a nan zan gan shi. An fahimta? Akwai more tokens, gashi nan. Nan ne za ka je ka ƙara tokens, da shi ma za mu fara yanzu. Akwai my LP, shi ne na uku. Shi my LP ana